Allah ka shirya mu, kuma Allah ka raba mu da maƙiyanmu lafiya. Allah ka gyara rayuwarmu, ka mai da mu mutane nutsatstsu masu hankali wayanda suka san ya kamata. Allah ka fidda mu daga kai sharrin maƙiya, Allah ka kare mu daga sharrin mahassada. Allah ka haɗa mu da masoyanmu wayanda suke son mu bil haƙƙi so na gaskiya. Allah ka bar rayuwa ta wulaƙanta mu kuma mu laƙoƙanta a gurin maƙiyanmu. Ya Allah, ya Allah kana ganin halin da muke ciki ya Allah. Ya Allah ya kamata ka taimaka ya Allah. Ka tausaya mana ya Allah, ka ga mu marayu ne ya Allah, ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Ya Allah, Allah in nayi kuskure a roƙonka da ne ya Allah, Allah ka gyara mu. Ya Allah, Allah ya sa na zama mutum nutsatstse wanda ya san ya kamata. Ya Allah duk abin da ina yi a YouTube nan ba wai ina yi ne don kaina ba. Ina yi ne ya Allah saboda in ɗan samu wani abu wanda zan dogara ga kaina ba wai in dogara ga wani sai ya min ba. Ya Ubangiji na. Ya Allah, Allah ka tausaya mana, Allah ka taimaka mana, Allah ka kare mu daga sharrin maƙiya mahassada masu neman rayuwarmu.